So assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon namu na yau. A yau mun zo muku da wata sabuwar hanya ne wadda za ka dawo da Facebook account ɗinka cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba, in dai hackers sun sace maka shi. Mun gode ka taimaka ka danna mana alamar subscribe. So assalamu alaikum, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon namu na yau. A yau mun zo muku da wata sabuwar hanya ne wadda za ka dawo da Facebook account ɗinka wanda aka sace ma cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Da Allah idan yau ne farkon shigowa ka cikin channel ɗin tamu, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Wannan shi ne zai baka damar samun bidiyon mu na gaba idan mun ɗora, YouTube za su sanar da kai. Mun gode mu shiga mu fara bidiyon. So da farko za ka shiga cikin Chrome browser ɗinka kenan, mu namu gashi nan. Za ka shiga cikin shi kenan, bari in dubo shi a nan. Ga Chrome browser na nan. Gashi nan. Zan danna shi kamar haka. Da zarar ya shigo zai kawo min fuska kamar haka. Abin da zan yi shine sai in danna wajen nan da aka sa search, sai in sa m.facebook.com. Da zarar ka haka sai ka danna alamar search, sai ya tafi search. Da zarar ya yi searching, zai kama fuska kamar haka. Abin da za ka yi a nan shine sai ka ɗora lambar wayar Facebook ɗin da ka buɗe a nan wajen. Nan kuma tun da dama password ɗin ya riga ya canja ma password, ba sai ka taɓa shi ba. Za mu saka lambar Facebook ɗin namu kenan a nan. Mun ɗora wannan lambar, sai mu danna, sai ka danna wannan wajen gashi nan da aka ce forgetting password. Sai ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka zai ƙara nuno mana ya ce ma enter your mobile number. Sai ka ƙara sa number ka a nan wajen wadda ka sa a can baya. Sai mu danna alamar search. Da zarar ya kama gashi nan zai nuna ma duk wani Facebook da ka taɓa buɗewa da number, dukkanin wani Facebook da ka taɓa buɗewa da number. Abin da za ka yi a nan sai ka zaɓi Facebook naka da aka ɗauke ma number shi, aka sace ma. Mu bari mu danna wannan, sai ka danna wannan alamar kibiyar ta gaba. Abin da za ka yi shine sai ka danna confirm. Da zarar ka danna confirm za ka jira, za su tura ma wasu OTP guda 8 a cikin wayarka. أمي يا حبا أهوى يا gashi nan sun riga da sun turo confirmation code ɗin, gasu nan guda 8. Gasu nan a nan wajen. Yanzu za mu yi copy nasu. Sai mu back mu je mu saka su a nan wajen. Za mu saka su a nan wajen. Sai sun hau sai mu danna sai mu danna kamar haka. Da zarar ka danna a nan wajen zai ce ka saka sabon password ɗin da kake so ka canja, tunda wancan an riga an ƙwace ma shi. Abin da za ka shi ne ka ƙirƙiri password ɗin da kake so ka sa. Idan za ka saka saboda ka a sake ƙwace ma, ka saka password mai ƙarfi. Yanda ake ƙirƙirar password mai ƙarfi shine, bari ku gani. Da zarar ka tashi sai kai kamar haka, star wannan hash d hash a d hash y hash. Kuma kamar wannan password ne mai matuƙar ƙarfi. Abin da za ku yi a gaba shine sai ku danna, sai ku ƙara mai tsaro. Ku danna wannan,
sai ku sa nambobi kuma kamar haka. Ok, kun ga da zarar kun yi wannan kun sa password mai ƙarfi, fasa muku Facebook zai yi matuƙar wahala. Ka a fasa Facebook ɗinku za a sha wahala matuƙa, saboda da me ake mana hacking ɗin Facebook ɗin? Abu ne fa ake mana hacking ɗin shi, ba wani abu ne mai wahala, kowa ya san shi abin da ake mana hacking ɗin Facebook. Da zarar an saka za ku ga yana ta running da ya zo kan password ɗinka, in dai password ka sa na nambobi ka gani zai dinga running yana running, da zarar ya zo kai zai dakata ya nuna musu password ɗin naka sai su saka. Idan kuma suna ne shi kuma za su dinga ƙirƙirar sunanka ne, inda suna ka saka za su dinga ƙirƙirar sunan ka saka har su samu password ɗinka. Idan kuma ka sa wannan, duk masifarsu duk bala'insu, kwamfutar su sai ta yi shekara nan da 100,000 da wani abu kan ta nemo wannan password ɗin, kuma ba zai taɓa nemuwa ba ma, haka ka riga ka tafi. Ok, sai mu danna alamar hiding, sai mu hiding ɗin shi mu ɓoye shi. Ok, sai mu danna alamar next, da zarar mun danna alamar next sai mu jira shi ya wuce. Ok, da zarar ya wuce gashi nan zai kama fuska kamar haka. Da zarar ya kama fuska kamar haka sai ka zaɓa. Abin da za ka yi shine sai ka zaɓi na saman nan. Ok, sai ka danna ok. A nan kuma zai nuno ma duk wata waya da aka taɓa, in ka danna na can saman da na nuna muku, ok, zai nuna ma duk wata waya da aka taɓa yin login ɗin Facebook ɗinka a kanta. Ka gani tunda wancan ya kama ma Facebook ɗinka, za ka gani kenan gashi nan wanda yake kama ma Facebook da lokacin da ya kama ma, da a inda yake, da ko ina inda yake gashi nan za a nuna ma. Ni gashi nan duk wani abu da na taɓa yin loga waya ta kan shi. Ok, idan akwai saura gashi nan sai ka danna nan wajen, idan ba ka ga sauran ba za ka danna nan log out of all, sai ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka sai ka jira. Ok, da ka danna kamar haka nan, ok please sorry Allah ɗan yi wannan, gashi na wannan dai su ne iya adadin wayoyin da aka taɓa yin login ɗin wannan WhatsApp ɗin da wannan Facebook nawa da shi. Ok, abin da zan yi shine idan ina so in goge su sai in danna nan wajen da aka sa alamar log out ɗin nan of all, sai in danna kamar haka. Da zarar na danna, abin da zan yi shine sai in danna nan wajen kamar haka. Idan ko ba na so na goge su duka, ok, sai in danna wannan alamar ɗan ɗigo na nan gefe, wannan kenan zan danna shi kamar haka. Ok, da zarar na danna kamar haka sai in danna inda aka sa log out. Ok, sai in danna kamar haka. Da zarar na danna kun gani ta riga ta tafi, ya ɓace shi ma ya ware wancan wanda ne wannan. Idan kuma duka zan yi sai in danna nan wajen, saboda kada in dai ba na son kowacce a kai, sai in danna log out ɗin kamar haka, log out. Ok, sai in danna again in ƙara danna log out. Da zarar na danna kamar haka, ok, duka za su tafi, duk wata waya za su tafi. Gashi nan duk sun tafi, ya dawo iya waya ta ce kawai a kai wadda nake using da ita, kun ganta nan. Ok, ba ni da matsala yanzu success mun riga mun saita Facebook ɗinmu mun dawo da shi. Ok, idan kuna so kuma ku sake ɗora mai wani again wani password ɗin, ok, ba ku da matsala, zan muku bidiyo akan yanda ake ƙara ɗora mai password a bashi tsaro, a ɗora mai Gmail account. Idan kuna so kuma sai ku min magana ta comment in gani. Mun gode da ziyartar wannan channel ta 2K 2021 TV. Mun gode. Kun ga Facebook ɗinmu da mun riga yanzu mun shige shi. Normal. Mun gode. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Da Allah kar ka manta dai mun ce ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Wannan shine zai baka damar samun bidiyon mu na gaba idan mun ɗora. Da zarar ka shigo cikin YouTube ɗinka kamar haka kana cikin kallon bidiyon mu, ok, kana cikin kallon bidiyon mu. Da Allah kar ka manta, kar ka sha'afa, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Wannan shine zai baka damar samun bidiyon mu na gaba idan mun ɗora. Hello everyone. Did you know that you can earn online with FBS by trading currencies? Wanda za ka yi shi ne za ka ga wani ɗan jan rubutu daga nan ƙasa, gashi nan inda aka sa subscribe, shi nan daga nan ƙasa sai ka ɗan taɓa shi kamar haka. Ok, za ka ga ƙararrawa ta fito daga nan ƙarshe, ta nan ita ma sai ka ɗan taɓa ta.
da zarar ka taɓa ta sai ka danna alamar all na farko. Da zarar ka haka, da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube za su sanar da kai. Mun gode da ziyartar wannan channel tamu ta 2K 2021 TV. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Ok, please danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Wannan shine zai baka damar samun bidiyon mu na gaba idan mun ɗora. Mun